mazara kashi na huku. Mahaifinta yake yi harkar ji Fatima ji kan zara gori su kama ni domin su saka ni a kangi Fatima ji kan zara binciken su yazo karki gashi ba na magaji gashi baban su ya biyo inda ni nake gashi na zo ni a kargi sun binciko hansa fita tantana gun mai cadi sun kaza kulota gashi na zo hannu a yanzu ga ma'abuta mi na zo na naga an sanya mari a hannuna Fatima ji kan zara tashi a farko wata mota ce su bar ni in mai da yaran da ke a hanona sun ji yarda suka kai ni can fa motan nan ni na leka ta naga mai kuɗi babban nan sai a ce wai in taho sai Abuja nan na shiga uku wayyo kai wayyo ni ya hey yan wani sun fito sun ce menene ya faru zarace take bubuna mai kuɗin ne ya kace babu mai zai faru zarace take bubuna shi kudi yake tabina shi yasa yazo maje muka je Abuja aka samu mu zauna aka dibo da karu suka fara mabuguna ban san me nayi ba na shiga uku kai boy to shehu ban zara ne shi ma yake bubuna Fatima zara sai ce ina na kaita zara ni da na sace Fatima zara yar sace sai na ce wace Fatima magana ni ban gane ba Fatima zara yar sace suka nuna min hoton ta Fatima ni ne na sace Fatima zara yar sace bani ne na sace fati zara ba sun ka ki yarda Fatima zara yar sace wahala da duka su ba ya ta kai kasan marhaya kenan kullum ina kiranta Fatima zara yar sace kullum ina kiranta ba shiga sai ta dakata Fatima zara yar sace uban yace ba komai zaka san inda ka kaita Fatima zara yar sace suka dauke ni suka yi ni gidan gona suka kulle hu